kati ma ban da shi. Wani dan bibin nan ma mutum bai da shi. Garin nan dai. Zaman banza gara aikin banza ai. Baba. Baba. Yani a gajiya. Kai mutumina. Ya kana shan inuwa kenan. Ya rude ne kaman wani wanda aka goka. Ai duk wanda ya gani ya ga mai hankali ai. Abokina, me kawo kai kuma nan makarantar? Baka san na samu admission a GSU ba? GSU. Yau ne fa ake matriculation, baka san yau ake matriculation namu ba? Dazun nan ma na ajiye gown din anan. Amma abokina tsaya mana. Duk ka kasa nutsuwa ka ji ni. To wani aji wannan wani course suka baka? Sun bani Faculty of Agricultural Science and Education. Abokina. Eh. GSU? A GSU. Tare da ma shi administration din muka samu. Amma ka san me kake faɗa kuwa? Ni kuwa na sani. Baba, ni kuwa na sani. Karatu na fa ba wai anan yake yake ba. Ni ba babu wannan. Course an yi na wani din kan admission din ka ne. Lallai kai ba dan makaranta bane baba. Ni tunda kai naga kaman jahili ne baka san Faculty of Agricultural Science and Education ba. Zan koma kawai ci gaba da neman abokanai na gari. Kai naga karatun na kan na banza ne. Karanta gani ne. Irin wannan ba semester daya ana exam su ake fara kura. Shi bai ma san me aka ba shi ba. An yi ma wannan da kake ganin shi. An yi ma ya zo ya duba wannan ya duba admission ne ke kuwa. Ko ya samu faculty ne mai din shi. Wannan na kaman wallahi admission din ta ya kasa. Wai ya samu admission. Tashi gida mu da muke karatu mun san me muke yi. Idan ba za ki damu ba minti dan biyu mana hajiya kuma kun zo matriculation din namu ne? Mun zo. Ka hajiya ma wallahi wankan ki nan fa ya min fa. Kin haɗu kiya haɗuwa wallahi baby. Ka kin sani ma na samu admission ai a makarantar nan ai a GSU ai na jima ina nema amma sai yanzu Allah bani hajiya. To. Wani course? Na samu chemistry certificate ai a makarantar nan. Chemistry certificate hajiya. To wannan course din babu shi. Chemistry certificate kuma? Hajiya baki ga wankan chemistry kenan ai. Ai wannan course din babu shi a cikin makarantar mu. Kina nufin ki ce ke ma yar makarantar nan ne kenan? Shekaran mu uku a makarantar. Shekaran mu uku a makarantar nan. Shekaran ku uku? San da wannan course din ba mu. Mu je da Allah. Hajiya yanzu tafiya zaki? Tafiya zaki hajiya? Wankan ki fa ya min fa hajiya fa. Allahu akbar. Ka